alhamdulillah an zo wajen wayannan wayanda suke ja'ija sun hakura saboda baba ya riga ya jake su dole nan ganin naki ko da naki a ganin dama ce to alhamdulillah. Sannan kuma baba cani ga sako ga talakawan Niger suka ce a gayan baba duk wani abin da suke bukata a musu an riga a musu alhamdulillah. Abinci dai ga yana ana taba talakawa, sannan kuma ashe haka abin yake kenan tun can da muke samun matsaloli bangaren abinci ashe daga shugabannin ne. To ga yanzu alhamdulillah Allah ya taimake mu, ga haci yayo kasa, ga masara ta yayo kasa, ga dawa ta yayo kasa, amma da kokarin mai girma Abdulrahman Chani da sa hannun shi mun gode ma Allah. Yanzu talakawa magana da suke guda dai sun musu, sauran jahohi ko ina gaba daya suna magana son suke su gaba ba ya hito ran gadi. Abinda talakawa suka ce mu gaya mai girma Chani kenan, ran gadi dai so suke su yi gwada mai girma Chani. Abinda talakawa suke bukata komi ya yi daidai baba, Allah ya tsare ka, ubangiji ya kare maka martabaka, Allah ya taimake ka mai taimako, Allah ya kara ma lafiya baba, Allah ya tsare ma kujerarka.